يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ أَيَّامًا مَّعْدُودَات فَمَن كَانَ مِنكُم مَّرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لسحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو أصبر sha ɗaya kenan ko sha biyu ga watan Ramadan na hijira 1442 daga hijirar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda ya daidai da 24 ga April miladiya shekara ta 2021. A ci gaba da darasin da muke gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma muna a farkon wannan sura mai albarka suratu yunus alaihi salam. A jiya idan ba a manta ba mun fara akan magana akan cewa surar makkiya ce kuma tana da aya 109 in banda waɗansu ayoyi
da aka toje kamar riwayar da aka yi daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma inda yake cewa in banda ayar ayoyin fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم هكذا سيوات أنهم آيوه إذن هكذا أقول وطريوايا دا أكيد أقع الكلبي واند شيكما يكيتي وسيكما ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به wa rabbuka a'lamu bil mufsidin shi ma cikin wannan surar so aka ce sune kadai ba ƴan makka din ba to ko wadancan uku banda wannan ko a hada su zama su hudu ko waccan ita kadai baki da duk zai iya yiwa a haka Allah madaukakin sarki ya fara ta da bismillah bismillahir rahmanir rahim alif lam ra tilka ayatul kitabil hakim waɗannan harufa guda uku da alif da lam da ra abinda mafi yawan malaman tafsiri suka tafi a kansa suka ce hanya mafi daidai a cikin sa ita ce a ce Allah shi ya san abinda yake nufi da waɗannan guraye guda uku da waɗannan abubuwa guda uku kuma suka ce haka ake fasara dukkanin ire-iren waɗannan surori waɗanda aka fare su da waɗannan lafuzzadin ko waɗannan harufa irin su alif lam mim sad alif lam ra su sad qaf nun ta ha yasin di irin waɗannan kaf ha ya ain sad ha mim ain sin kaf waɗannan dukkan su ana cewa Allah ubangiji shi ya san me yake nufi da fadar waɗannan abubuwa shi yasa akwai wata riwaya da ake yi duk da dai akwai rauni a cikin isnadin ta a wajen fasarar wannan ayar a wajen fasarar ayar kaf ha ya ain sad wanda ake cewa lokacin da Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce masa Allah subhanahu wataala ya ce kaf sai ya ce arabtu ha ya ce arabtu ya ya ce arabt ayn ya ce arabt sad na ma ya ce arabt to a wannan wajen shi kansa Jibril bai san menene abinda aka isar ba shi yasa dama wasu suka ce ai shi aiken da Jibril ya zo da shi kamar isarwa ne da sako amma ainihin bayanin maganar tana nan a tsakanin Allah madaukakin sarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ka aiki yaro ne zuwa wajen yayanka ko zuwa wajen babanka akan wata magana wacce kuka yi sai a ce mashi ai wannan abun tun bara in ka je ka gaya wa baba ka ce tun bara ana zuwa ka ce ai baba na ne ya aiko ni me yace maka yace wai in ce maka tun bara yace oh to shikenan nan wajen shi wanda ya aike bai san me ake nufi ba tun bara to me wannan isar da sako dai aka ce yi kuma ya isar saboda haka Allah shi kadai san abin da yake nufi a wannan a yayin da wasu malaman tafsir an-Nahas yana riwaya da isnadi zuwa ga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ta wajen Ikrima maula ibn Abbas a wajen fasarar wannan aya yace da Allah madaukakin sarki yace alif lam ra yace wai farawa ne ta sunayen Allah ta sunan Allah ar-rahman ar-rahman wato sunayen sunan Allah ne amma sai aka guggutsira shi alif lam ra da hamim da nun in an hada su sai su baka sunan ar-rahmanu alif da lam da ra kaga alif da lam da ra hamim haun da mimun sai nun shi kuma da nun yace ar-rahmanu haka ake fadarsa shine yace wai da shi Ikrima yace na gaya wa al-A'mash wannan maganar sai yake cewa karu yace wannan daga Ibn Abbas yace kana da irin waɗannan amma baka zuwa kana gaya mu yace ai wannan ba karamin ilimi bane to wannan ma akwai riwayar da ta nuna haka akwai riwayar da ta ce farkon sunayen Allah ne alif din yana nufi akan Allahu lamun din yana nufin akan latifu ra'un din yana nufin sunan Allah ar-rahmanu wato sunayen ne Allahu latifu rahman
shine ya fara da alif lam ra. Yayin da wasu suka ce akwai riwayar da Ibn Jarir yayi har wa yau dai daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma inda yake cewa alif lam ra kaman abbreviation ne na sunayen Allah na fadar jumlar da zaka ce anallahu ara, ni ne Allah kuma ina gani. To shine ake cewa to bisa ga haka shi ma arwaici wannan. To waɗannan duka akwai maganganu da yawa, akwai maganganun da aka yi aka ce alif lam ra suran sunan suran ne. Wasu suka ce alif lam ra yana nufin rantsuwa ce Allah ya yi. Wasu suka ce alif lam ra yana nufin Allah Ubangiji yana nuni ne akan girman Alkur'ani, akan duk abin da ya faɗi, duk san da ya faɗi wannan to abin da yake nufi kenan. To kuma dai menene dai? Shi yasa sai malamai suka ce to lalle hanya mafi sauki, hanya mafi zama lafiya, hanya mafi inganci shine in an zo nan a ce to Allah shi ya san me yake nufi da waɗannan abubuwa da ya faɗa. Alif lam ra Allahu a'lam bi muradihi bidhalik, Allah shi kadai san me yake nufi da haka. To amma duk wannan bayanan da aka yi su ma kawai sai a ƙara su a wajen neman ilimi cewa an fasara shi da kaza, an fasara shi da kaza, amma ga fasara dai wacce tafi zama lafiya ita ce wannan alif lam ra. Mafi yawan qurra'u haka suke karanta shi, duk da dai wasu sun yi imala, imala kubra suna cewa alif lam ri haka suke cewa, kamar Ibnu Amir da Abu Amr da Al-Kisa'i da Hamzatu da Khalaf da Shu'ba duk suna fasara shi da alif lam ri haka suke karanta shi. Ibnu Amir, Abu Amr, Kisa'i da Hamzatu da Khalaf sai Shu'ba a riwayar da ya daga Asim. To wannan imala suke yi, imala kubra. Amma a warshi ma shi kamar yadda Ash-Shatibi ya ce wa zurra li warshin baina baina wa nafi'un lada maryamin haya wa ha jiduhu hala. Abinda yake magana a nan yana cewa wa zurra ma'abucin ra li warshin a wajen rai warshu baina baina taqlil yake yi. Saboda haka abinda yake cewa alif lam ra haka yake cewa ba re ba ba ra ba, baina baina bainal fathi wal imala. Haka yace wa zurra li warshin baina baina, kuma sai ka wani hukunci yace wa nafi'un, kuma shi nafi'u lada maryamin a wajen maryam da ha da ya da kuma ha na hamim. To wai an ce sai aka ce to wannan abun haka yake karantawa akan wannan. So amma dai wannan dida yace jiduhu hala, jiduhu hala, hala din nan Abu Amr ne mai haun din nan, jiduhu kuma jimun din kaga na warshu ne ai, tunda shine mai abaja da din nan. To shine sai yake cewa bisa ga haka ya nuna cewa Nafi'u a riwayar sa yana yin taqlil ne a wajen ha da ya da ha na hamim. So amma dai wannan ba a sallama wa Ash-Shatibi akan wannan abun ba, saboda abin da yake muqarrar qalun duk fataha yake yi masa. So nan ba wajen dai malam Ash-Shatibi a nan ba a sallama masa akan haka, saboda wannan hukuncin bai tafi kaman haka ba. So shine dai anan, amma abinda muke magana akai wa zurra li warshin baina baina shine wannan alif lam ra din. Ma'abucin ra anan abinda ke akwai ma'abuta ra anan, kaga alif lam ra, alif lam ra din nan alif lam ra akwai alif lam mim ra, alif lam ra ga wannan Yunusa, ga Hudu, ga Yusuf, ga Ibrahim, ga Hijir, sannan sai akwai ar-ra'di da ta sa a tsakiyar su, ita kuma da ta sa alif lam mim ra. To duk wannan wajen zurra din nan li warshin baina baina haka ake yin sa a ciki. Sannan wannan aya Allah madaukakin sarki ya ce tilka ayatul kitabil hakim, waɗannan ayoyi ne na alkitabi littafi alhakim mai gwaninta.
tilka dinnan in mun kalla zamu ga ishara ne zuwa ga wani gaibi amma muannafi tilka haka yake a ka'ida ta nahwu so amma abinda kodai wani lokaci malamai suke magana akai bisa ga haka ne wadansu kamar riwayar da ibnu jarir yayi da isnadin sa zuwa ga qatada qatada yace wai abinda ake nufi tilka wadannan ana nufin littattafan da suka gabaci alqur'ani ne kamar su at-taura da injil da zabur saboda haka su ake nufi yayin da wasu suka ce a tilkan nan tana nufin shi alqur'ani din ne domin abinda za a gani a ciki shine al-hakim da Allah subhanahu wataala ya magana akai da kaga alqur'ani shine al-hakim zalika natluhu alayka min al-ayati wadh-dhikri al-hakim alqur'ani kenan alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fusilat min ladin hakimin khabir saboda haka a cikin alqur'ani kuma akwai ayoyi muhkamai fihi ayatun muhkamatun saboda haka alqur'ani shine abinda ake nufi da wannan tilka din da aka yi magana akai abinda ake nufi kenan wannan alqur'ani din ko kuma tilka wadannan ayoyin da za a ambata a cikin wannan sura tilka ayatul kitabi kamar yanda muka sani a cikin alqur'ani tilka ayatul kitabi sun zo su guri kamar guda bakwai kuma duk a farkon sura suke zuwa a cikin wannan abu ita wannan mai tilka ayatul kitabi alhakim sun zo a waje biyu akwai ta anan ga ta da muke fada a yunusa akwai ta alquman alif lam mim tilka ayatul kitabi alhakim hudan wa rahmatan lil muhsinin kaga suna sun zama su biyu kenan akwai tilka ayatul kitabil mubin guda uku da yusuf da shu'ara'i da qasas wadannan tilka ayatul kitabil mubin suke cewa akwai ar-ra'd tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq walakin aktharun nas la yu'minun akwai al-hijr ita kuma tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin rubama yawaddu allazina kafaru law kaga su bakwai kenan saboda haka masu tilka ayatul kitabi to su bakwai ne tilka ayatul kitabil hakim su biyu ne tilka ayatul kitabil mubin su uku ne tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq ita daya ce tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin shi kadai ne an hada can ga biyu nan ga uku ga wadannan daidaikun kaga zan su baka guda bakwai tilka ayatul kitabi kuma duk suna magana akan alqur'ani ne to kaga tunda haka ne kenan alqur'ani ake nufi da aka ce wannan wadanda suka ce at-taura ce ko injila ko zabur sun kai ta abdoguwar ma'ana bayan ga ma'anar kusa kusa saboda haka tilka ayatul kitabi alqur'ani ake nufi wadannan ayoyi ne na alkitabi littafi wani littafi alqur'ani alkitabul hakim wane ne alqur'ani kenan saboda haka alqur'ani shine littafin da ake magana akai wadannan ayoyi wadanda suke cikin sa za su iya yi waye zamanto wadanda aka ambata kadai anan za su iya yi waye zama a ba iya nan kadai ba suna nufin hadda dukkanin inda alqur'ani yayi magana akai saboda haka wannan sura ta fara da wannan magana wadannan abubuwan da ake fada ayoyi ne na littafi kuma littafin mai hikima wani littafi ne mai hikima alqur'ani na'am akana linnasi 'ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzirin nas wa bashirin ladina amaru an لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لسحر مبين نعم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لسحر أو لساحر مبين أولنا آية الله مدعوكي سركي يناتيوا أكان للناس عجبا shin yanzu ta iya yi waye zama ga mutane har ya zama abun mamaki menene zai zama abun mamaki an auhayna ila rajulin minhum dan mun yi wahayi zuwa ga wani mutum namiji a cikin su muka mar wahayi da an anzirin nasa kai wa mutane gargadi wa bashirin ladina amanu dama kai mai bishara ne kuma kai mai gargadi ne inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira saboda haka mai gargadi ne kai mai bishara ne ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira
saboda haka ga mai bishara ne kai mai gargadi kuma Allah ya gaya mana duk haka ya aiko manzanni rusulan mubashirina wa munzirina li Allah yakuna lin nasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul ya ahlal kitabi kad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir saboda haka Allah ubangiji yana fadar cewa gashi an anzirin nasa kayi wa mutane gargadi wa bashirin ladina amanu anan wajen yace an anzirin nasa kayi wa mutane gargadi annas dinnan malaman tafsir sun tafi akan cewa mutanen makka ne domin dama su ne busu riga sun yi imani ba duk sanda Allah ubangiji zai yi magana akan annas zaka ji yana magana akan tauhidi ne da kadaita Allah ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladhi khalaqakum ta farko din ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ko wannan shine Allah ubangiji yake bada labari akai amma in zai magana ya ayyuhal ladina amanu an riga an yi imani to nan kuma sai ka ji hukuncin shari'a ne amma nan wajen sai ce an anzirin nasa kayi wa waɗannan mutanen gargadi wa bashirin ladina amanu su kuma masu imani kai musu albishir ka musu bishara anna lahum qadama sidqin lalle haqiqa suna da wani muqami na gaskiya wanda lalle wannan muqamin abun a gode mawa ne domin abuƙami ne wanda yake tabbatacce inda rabbihim a wajen ubangijinsu qala alkafiruna to sai kafirai suka ce inna hadha ay wannan lasihrun wallahi sihri ne mubin mabayyani in an ce inna hadha lasihrun mubin ana nufin alqur'ani kenan in an ce inna hadha lasahirun mubin shi kuma yana nufin ana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan to shi ma wannan lasahirun dinnan da lasihirun dinnan shi ma akwai qira'at a wannan wajen shine inda ash-shatibi yake cewa nufassilu ya haqqin ulal sahirun zuban wa haisu diya'an wa faqal hamzu qumbula abinda yake magana akai yake cewa wai nufassilu ya nufassil da ya yana can gaba wajen nufassilu ya ce amma bai zo ba dan ya dauko baitin ne nufassil din da yazo da ya haqqin ulal ibnu kasir da abu amr da kuma a hafs suna karanta shi da haka ulal shine ainun din na hafs ne sai kuma yace sahirun karantawa da sahirun kuma zuban shi kuma za'un idan an kawo shi ana nufin ibnu kasir da yan kufa suwaye yan kufa shine asim da hamzatu da kisai khalaf ma yana karantawa da haka saboda haka da asim da kisai da da hamzatu da ibnu kasir da khalaf duk suna karanta shi da lasahirun haka suke karanta shi amma wannan su kuma sauran qura'u sai sai lasihrun kamar yanda ya ja yanzu to wannan Allah ubangiji yake magana yana cewa akana lin nasi ajaban shi yanzu wannan har abun mamaki ne wannan istifhamin an ce tawbih ne bai kamata ya zama abun mamaki ba Allah subhanahu wataala dama yana gaya mana aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum dan yanzu kawai sai ya zama dan an aiko ma wajen wani mutum sai ya zama abun mamaki a wajen ku wannan da daddiyar al'ada ce ta su faqalu abasharan minna wahidan nattabi'u inna idhal fi dalalin wasur aulqiya adh-dhikru alayhi min bainina bal huwa kadhabun ashir sayalamuna ghadan man al-kadhabul ashir kaga abin da suke magana abasharan minna wahidan mutum daya daga cikin mu sai mu bi shi kai in mun bi mutum daya ya haka yake walain a'atum basharan mislakum innakum idhal khasirun inda za ku yi mutum daya daga cikin ku mutum kamar ku kun tabe kenan to amma anan wajen malaman tafsir sai suke cewa wato abinda ba a gane ba akwai talbisi da likitarwa a wajen a aiko wanda ba mutum ba cikin mutane saboda in zai zo dole zai zo da ɗayan biyu to wanne ne ba wanne ne ba ko dai ya zo da kamanninsa na halittar da aka yi da shi wanda shi ne ainihin kamar da aka yi da shi sai a aiko mala'ika misali amma sai zo da sifarsa ta mala'iku da fuka fiki 100,000 kaza
yazo a ungwar ku zai kira ku to me za a yi sauraron wannan abu za a yi ko kallon kallo za ya za a yi ya za a yi da malaika ya shigo unguwa ka gani sannan fa malaika jibrilu sai dai a nemo wani dan karamin malaika ba ire-iren su wannan ba ai jibrilu ana magana ana cewa lokacin da za a halakar da mutanen alƙaryar nan ta annabi ludu sadum inda Allah yake cewa faj'alna aliyaha safilaha dinna wa amtarna alaiha wa amtarna alaihim to lokacin da Allah ubangiji ya tashi jibril ne ya shiga karkashin ta fa daga can kasa sai da ya tashi ya tafi sararin samaniya sannan ya juyo ta aka ce saboda tsabar iya aiki ruwan da ke cikin kokoma bai zube ba haka aka tafi da shi tun daga can sama aka juyo shi aka kifo shi yana nan lafiya lau aka kife saman ta ya koma kasan ta to yanzu mala'ikan da zai iya wannan abu sai a shigo da shi a gari daya a alƙarya ya za a yi to wannan kaga mala'iku kenan koko aljani za a aiko ya zo da irin sifarsa ta aljanu din sifar aljani yanzu haka duk wani abun tsoro in za a fara su ko yaro za a nuna sai a ce ga dodo nan wai saboda wata sifa ce wacce take mummuna kuma haƙiƙanin kalar sifarsa aka ce duk wanda zai yi tunanin aljani a kalar sifarsa zai tuno shi ne da sifa marar kyau in ko an gan shi da wata sifa ta daban wacce take ta yi kyau da yawa nan kuma sai a rika ce ko mutum aka ga ko mace aka ga ta yi kwalliya ta yi wani abu ta shashafa abubuwa sai a ce kai kamar aljana saboda inda sifa za ta zamanto ta fita daga yanayin yanda ake tunani to sai a ce kamar aljani in ko mala'ika ne ga irin yanda mala'iku suke so shin in an turo wanda ba mutum ba zai zo a sifarsa ce da aka halicce shi kuma wanda za a turo dai ɗayan biyu ne ai ko dai mala'ika ko aljani tunda an ce ba a san mutum to tunda haka ne wa za a turo in an turo shi zai zo a sifarsa da aka halicce shi da shi in ba haka ba ko kuma a canza shi ya zuwa ga sifar mutum shi ne za a yi sai a ce a haka kawai an wayi gari ga wani wanda ba a san daga ina ya zo ba kawai sai a ce ya zo ya sufanti da sifar mutum mala'ika ne aka mai da shi sifar mutum ya zo ya ce ni ne annabi zuwa wajenku farkon abin da za su fara cewa to daga ina ya fito ai ba mu san shi ba kaga wannan babbar magana ce shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana surati Ibrahim yana cewa wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum ba mu taba aiko wani manzo ba sai da irin harshe da yaran mutanansa dan ya bayyana musu komai dalla-dalla ya zama sun iya yin wannan maganar a ciki to kuma in an yi haka shikenan fayudhillullahu man yasha wa yahdi man yasha sai Allah ya batar da wanda ya ga dama ya kuma shige da wanda ya ga dama to amma kuma Allah ubangiji ya gaya mana dama ya ce wa ma arsalna qablaka suratul anbiya wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim ba mu taba aiko wani a gabanka ba sai mazaje ne wanda muke yin wahayi zuwa gare su saboda haka wahayin maza muke yi wa to anan kaga Allah subhanahu wataala anan sai yake so ya kama su yace yanzu wannan abun sai ya zama abun mamaki ga mutane dan mun yi wahayi zuwa ga waɗansu mutane wani mutum daga gare su Abdullahi ibn Abbas a fasarar wannan aya kamar yadda Ibn Jarir da Ibn Abi Hatim da Ibn al-Munzir da kuma al-Baihaqi a cikin al-Asma wa Sifat nasa dukkaninsu da isnadinsu zuwa ga Abdullahi ibn Abbas a fasarar wannan ayar yana cewa bayan ya kawo waɗannan ayoyin wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim ya kawo ayoyin da suka yi magana akan dole fa dai mutum za a aiko ba za a aiko wani wanda ba mutum ba sai ce sai suka ce a ba maganar mutum takar yanzu suke yi ba yanzu suna magana ne akan dan me yasa annabi Muhammad za a aiko a rasa wanda za a aiko sai wannan marayin na gidan Abu Talib shi ma wannan Allah ubangiji ya nuna cewa a shi ne inda suke cewa qallu la nuzila hadhal qur'an ala rajulin min alqaryatayn azim Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik me yasa ba a saukar da wannan alqur'anin ba a bisa wani mutum daya wasu suka ce wai anan makka me yasa ba za a saukar ko da walid ibn al-mughira ba
atan kuma a samu ko Mas'ud bin Uqba al-Thaqafi a wajen can wajen Yaman sai kawai a saukar da Annabi Muhammadu a saukar wa Annabi Muhammadu laula nuzila hadha al-Qur'an ala rajulin min al-qaryatayn azim Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik sune suke raba rahmar ubangijinka da sai yanda suke so zamu yi ai kaga ko rayuwarsu Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayati ad-dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya aw sikhriya wa rahmat rabbika khairum mimma yajma'un kaga wannan ma Allah ya ce hatta wannan din su ai ba yanda suke so bane a bayar akwai mutumin da in so yake in ya samu kowa kar ya samu shi dai in ya samu kowa kar ya samu akwai mutumin da saboda tsabar bukulu ba zai baka ba baya so wani ya baka akwai wanda bukulun sa yana kaiwa ba zai iya kashe nasa ba kuma kai ma baya so ka kashe naka ba fushi da ba shi da wani hannu fa a cikin samun ka da ka samu da karka samu ba ruwan sa ba abin da ya rige amma shi ba zai kashe nasa ba kuma kai ma karka kashe naka so tsabar bukulu ka gani wani kuma in ya samu kar kowa ya samu ba an yi mutumin nan da yake zuwa idan yayi ban ruwa ba sai ya nemo kasa ya cike wannan din sai tsabar ruwa ana madir ana ce mashi wai madir inda Sheikh Musa yana cewa walaysa yubali man siwaka amadirun amil barmaki aw zughinan wa faqiru to ana cewa wai madir din in yazo yayi ban ruwa sai ya nemo yashi da tsakuwa ya cike rijiyar da yayi ban ruwan a ciki kar wani ya amfana da shi tsabar bukulu ba fashe gina rijiyar ba kaje aikin banza to waɗannan abinda suke magana akai kenan Allah subhanahu wa ta'ala ce to su suke raba rahmar ubangiji da sai yanda suke so zamu yi kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun san danganan sa sun san ko waye shi dan kamar yanda ya faɗa yayi magana akan an haife shi daga cikin waɗanda suke mafifita kamar yanda na gaya mana a hadisin mu na jiya na Wafilatu ibn al-Asqa je ne ko shekaran jiya Wafilatu ibn al-Asqa wanda Imam Muslim yake riwaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah astafa kinanata min waladi Isma'il wastafa min kinanata Quraishan wastafa min Quraishin bani Hashim wastafani min bani Hashim Allah ubangiji ya zabi kinana daga ƴaƴan Isma'il ya zabi Quraishawa daga kinana ya zabi banu Hashim daga cikin Quraish ni kuma ya zabe ni daga banu Hashim saboda haka sun san gidan su manzon Allah sun san asalin sa sun san salsalar sa sun san ko waye shi wato sun san nasab din sa sun san hasab din sa sannan sun san halin sa da kuma yanayin sa da mu'amalar sa dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun yana tasawa suke ce masa al-amin kamar yanda nake ga mana al-busiri yana cewa ajaban lahum shahidu lahu bi amanatin hatta idha adda al-amanata kadhabu abun mamaki gare su su suka shaida cewa Annabi Muhammadu amintacce ne sai lokacin da yazo ya ba su amanar kuma sai suka karyata saboda haka su kam ba yanda za su sulki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana cewa lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da qad na'lamu innahu la yuhzinuka alladhi yaqulun fa innahum la yukdhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun ana magana akan cewa lokacin manzon Allah yana yazo wucewa Abu Jahal yana tare da mutane a wannan wajen sai sauri ya tashi ya tafi je ya tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaishe shi gaisuwa ta girmamawa da mutuntawa ya dawo suka ce masa abal hakan mun ga kai abun mamaki yace na me mun ga ka tashi ka je wajen wannan mutumin da kullun cikin zagin sa kake kana ta cewa kana ta girmama shi kana ta nuna yana da matsayi me wannan kenan kai yace kai bari ku ji in ga muku mutumin nan fa wallahi gaskiya yake kuma abin da yazo da shi gaskiya ne suka ce to me yasa ba za ku bi shi ba in haka ne yace bari ka je inda abin yake duk abin da muke yi sai da banu Hashim suka zama suna yi kula da garar baki muna yi suna yi kula da ɗakin Allah muna yi suna yi hidima ga mahajjata muna yi suna yi yace hatta iza kunna kafarsai rihanin har sai da muka zama kamar dawakai guda biyu na sukuwa wannan ya wuce wannan wannan ya wuce wannan wannan ya wuce qalu fina nabiyyun wa laysa fikum nabiyyun yace sai suka ce mu akwai annabi cikin mu ku kuma babu annabi a cikin ku yace fa mata kunna taba'an libani abdi manaf
yace to kuma yaushe lalacewar mu za ta kai mu tattara mu bi banu Abdulmanab mu ce mun yadda da annabtar da suka ce akwai a gidansu kaji ashe ashe abun yan ubanci ne suka ce ba za mu yadda ba sai da muka kai daidai da daidai duk abun da muke takama da su suna yi sai suka ce to ai mu muna da annabi mu kuma babu annabi a cikin mu to sai mu yadda sai ba za mu yadda ba kaji fa shi yasa Allah ya ce mun san abun da suke fada yana munana maka amma mu mun san cewa ba sa cewa kai makaryaci ne a'a walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun az-zalimai kawai suna ƙaryata ayoyin Allah ne suna musu da ayoyin Allah ne da baka zo da ayoyin Allah ba da ba za a ce maka makaryaci bane kai shi yasa da hiraqal yana magana yana cewa kun taba tuhumar sadaqarya Abu Sufyan yace ba mu taba tuhumar sadaqarya ba yace to ni dai a tunani na bai yiwa a ce mutumin da bai yi ƙarya a tsakaninsa da mutane ba kawai yayi ƙarya da Allah bai yiwa tunda ba a tunaninsa yana yin ƙarya da ya taba yin ƙarya a ce a cikin wani salo ne na ƙaryar sa amma ba a taba jin yayi ƙarya ba saboda haka babu abinda ya zamanto suke ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai cancanci a bashi aika ba in banda su ce bashi da wadata ba mai kudi bane shi ko wadata a kullun ina ga mana wadata ba ita ce abin da yake ma'auni na a gane wannan shi yafi kusanci ga Allah ba yanzu a nan wajen ana iya samun wanda yafi kowa cikin mu nan wadata amma tana iya yiwa wanda yafi kowa cikin mu rashin wadata yafi shi kusanci ga Allah wannan abu ne mai sauki a wajen Allah saboda haka wadata ba ta da ba ita ce ma'auni na a ce wannan shi yafi kowa girma da martaba ba ko samun mutum an ga yana samun wadata a ce ai yanzu wane yana sharafi ba shine ma'anar ba ba shine ma'anar ba Allah ubangiji ainihin inda yake aunawa a zuciya yake saboda haka mutumin da yafi kowa wadata a nan cikin mu tana iya yiwa ba shine yafi kowa kusanci ga Allah madaukin sarki ba anan tana iya yiwa mutumin da kuma ya zama shine yafi kowa rashin wadata a cikin mu anan amma in ka auna kana iya ganin yafi kowa kusanci ga Allah madaukakin sarki saboda haka waɗannan abubuwa da wadata da ilimi da mulki duk Allah ubangiji shine yake bayarwa kuma yana bayarwa ne ga wanda ya so a san da ya so kuma iya lokacin da yake so daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza amma kamar yanda aka sani Sheikh Al-Islam Sheikh Ibrahim Yasir yana yawan faɗa yana cewa ita wadata din yanda ta kai ta kasaita yace to cikin abu biyu dole sai an samu daya ko dai kana ji kana gani ka tafi ka barta ko kuma kana ji kana gani ta tafi ta barka ai dai an yi hakan kuma wane ne ba ai ba nawa ne mawadacin da ya zama bashi da wadatar kuma sannan nawa ne mawadacin da bai tafi da wadatar bai bata a duniya ai ba a tafiya da ita to saboda haka haka ne shi yasa wai a nan wajen su abinda ake magana akai shine Allah ubangiji yayi magana a kana lin nasi ajaban yanzu har ya zama abun mamaki ga mutane an auhayya ila rajulin minhum dan mun yi wahayi zuwa ga wani namiji mutun daga cikin su dama ya gaya mana laqad ja'akum rasulun min anfusikum muka zo masa da an anzirin nasa wannan an ce wannan an din an yi naz'ul khafid ne a cikin ta saboda haka mansubiya ce ma'ananta shine bi an anzirin nasa ana yin takdirin ba anan ita ce aka cire wasu sun ce a'a mukhaffafa ce daga faqiliya yanda sha'anin yake annahu yanda sha'anin yake anzirin nasa kaje kai wa mutane gargadi wasu kuma suka ce an din mufassira ce wato yanda al'amarin yake da muka aika mutun sai muka ce mar anzirin nasa je kai wa mutane gargadi wa bashirin ladina amanu kayi wa masu imani bishara kamar su albishir anna lahum cewa su a gare su akwai qadama sidqin matsayi mai girma wannan qadama sidqin din nan an fasara shi da abubuwa da yawa malaman tafsir wasu sun ce qadama sidqin aikin su mai kyau akwai riwayar da ake daga Abu Sa'id al-Khudri wanda yace annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam akwai riwayar da aka ce ceto ne akwai riwayar da aka ce ayyukan da duk suka gabatar sawa'an na alkhairi ko na sharri akwai wata riwayar ita kuma wacce tace qadama sidqin ayyukan su na lada waɗanda shine suka gabatar wasu suka ce a'a matsayin su na gaskiya
tsayawar da suka yi akan gaskiya so amma ni da nayi tunani akan wannan aya sai naga cewa wato ni abinda zai yake zuwa mun a tunani na kadama sirkin din nan kamata yayi ya zama masauki domin dalili duk inda Allah Ubangiji yayi maganar sirkin din nan sai kaga ma'anarsa tana komawa ne akan wani masauki wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin al mudkhal wajen shiga al mukhraj wajen fita ina kenan masauki sannan Allah Ubangiji shi kuma fi maq'adi sidqin a mazauni na gaskiya kaga nan ma masauki ne mazauni ne nan kuma yace qadama sidqin to kamata wannan qadama sidqin ya zama masauki na gaskiya so amma dai malaman tafsir waɗancan haka suka zo ni dai wannan tunanin sai zo mun saboda waɗannan ayoyi guda hudu da duk suka hadu kuma suka bada ma'ana akan abu daya mudkhala sirkin mukhraja sirkin maq'ada sirkin qadama sirkin masauki na gaskiya anna lahum qadama sirkin inda rabbihim qala al-kafiruna kuma sai kafirai suka ce inna haza wannan abun da ake magana la sahirun inna haza wannan mutumin la wallahi sahirun kamar yanda naga ya mana ibnu kafir da yan kufa su ne suke karantawa da inna haza la sahirun mubin ko eh wannan la sahirun wallahi mai sihiri ne saboda haka ibnu kafir hamzatu asim al-kisai da khalaf dukkanin su suna fasara suna karanta shi da lasahirun alim shi yasa zaka ga mushaf dinku saboda ruwayin hafsun an asim ne yake cewa lasahirun alim sauran qurra'u suka ce lasihirun mubin lasihirun wannan inna haza wannan qur'anin da ake karantawa lasihirun wallahi ba wani abu bane sihiri ne mubin mabayyani saboda qurra'un sauran duka baki dai sun tafi daga cikin su har da Nafi' wanda yake riwaya yake ja da riwayan Qalun yanzu saboda haka sai sa lasihirun mubin wannan duka baki daya sihiri ne mabayyani koko la sahirun mubin wannan mai sihiri ne mabayyani to shine inda yake inda nake magana akai nake cewa ash-Shatibi yana cewa wai nufassilu ya haqqin ulan sahirun zuban wa haythu dhiya'an wafaqa al-hamzu qumbula wa haythu dhiya'an akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa allazi ja'ala ash-shamsa dhiya'an dinna to duk inda dhiya yazo wafaqa al-hamzu sai al-hamza tayi muwafaqa da qumbula qumbul wato akwai riwaya da akai da ibnu daga ibnu kasir wacce qumbul yake riwaya da gare shi wajen dhiya'an din al-qur'ani sai yace huwa allazi ja'ala ash-shamsa dhiya'an ba dhiya'an ba sai yace dhiya'an shine wa haisu dhiya'an wafaqa al-hamzu qumbula hamza tana yin muwafaqa da qumbul a wajen dhiya zaka ga anan wajen wannan dhiya din akwai Musa wa Harun al-Furqana wa dhiya'an ko sai wane ne na uku ne yatikum bi dhiya afala tasma'un ko eh shine to waɗannan abubuwan guda uku din nan dib bi dhiya yake cewa ko dhiya'an haka yake cewa amma dai ana cewa wannan riwayar tasa bata zama ta dace sosai a wajen ba domin almajiran al-Bazzi ma an ce har suna yi wa almajiran qumbul dariya in sun ji wajen wannan harafin ana cewa dhiya'an din nan saboda bai dace da luga ba abinda aka sani a luga dhiya'an ne to wannan shine amma dai shi hukuncin sa ma bai zo ba kawai muna ƙara sabaitin ne qala al-kafiruna inna hadha lasihrun mubin na'am إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون نعم تكاكيك أن الله أبنجي abun da yake so ya gaya musu sai yake cewa to kuma Allah madaukakin sarki inna rabbakumullahu allazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al arsh yudabbiru al amr ma min shafiin illa min ba'di idnihi dhalikumullahu rabbukum fa'budu afala tadhakkarun a wannan aya Allah madaukakin sarki yake cewa inna rabbakumullahu allazi
خلق السماوات والارض في سته ايام ثم استوى على العرش shi fa ubangijin nan naku wanda shine yayi ikon da ya halice ku domin abin da yasa Allah ya fara kawowa wannan magana ya nuna mana cewa su kansu in an tambaye su an ce wa ya halice su wala in sa'altum man khalaqahum la yaqulunna Allah zasu ce Allah ne ya halice su wala in sa'altum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah to ashe su ma sun san Allah shine ya halitta to ai abu ne wanda zaka tashi saman nan da kasan nan koda baka yadda da kadaitakar Allah ba ka san ba kai kai ta ba koda baka yadda da kadaitakar Allah ba ka san ba babanka ne yayi ta ba koda in ko babanka ne yayi ta gwada ka gani kai kana yin wata kaga ba zai yi ba kenan saboda haka Allah ne yayi su kansu sun yadda cewa Allah ne ya halice su shi yasa Allah ubangiji ya fadi yace inna rabbakumullahu allazi khalaqas samawati wal arda ubangijin ko shine Allah allazi khalaqas samawati wal arda wanda ya halice samai da kasa fi sittati ayamin akwatan kwacin kwana shida na irin lissafin duniya shine inda Sheikh Lissafi yake cewa daga al'an yanzu daga kan wannan yanzu din nan ita ce ake ja ajata har sai al'ana sai ta zama sakan sai a ƙara janta sai ta zama minutes kenan ba minti da sha ba sai a ƙara janta sai ta zama hour sai a ƙara janta sai ta zama wuni ita al'an din fa sai a ƙara janta sai ta zama wuni sai a ƙara janta sai ta zama kwana sai a ƙara janta sai ta zama sati sai a ƙara janta sai ta zama wata sai a ƙara janta sai ta zama shekara sai a ƙara janta sai ta zama shekaru da yawa har dubu shine wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun wani ɗaya daga wajen ubangijinka kamar shekara dubu ne da kuke lissafawa saboda haka fi sittati ayamin akwatan kwacin dan lokacin babu rana ba wata babu yamma babu mai sunan ɗaya abagbana babu yammaci babu safiya yawwa babu yammaci babu safiya babu marice babu safiya duk babu wannan saboda haka kaga magana zance a ce ayyam ba za ka auna shi da irin kwananka na jiya da yau da shekaran jiya da gobe ba da jibi da gaba sati a'a kawai sai ce fisi ta ayyamin akwatan kwacin kwanakin da kuke lissafi na duniya ba wai ana magana akwai waɗannan kwanakin bane a baya can lokacin ba a yi rana ba a yi wata ba to Allah ubangiji shine ya halice samai da ƙasa a cikin waɗannan kwanaki shida thumma stawa ala al'arshi sannan sai ya daidaita akan al'arshi mun sha dogon bayani akan maganar istiwai ala al'arshin nan lokacin da muke fasarar suratul a'raf mun riga mun yi wannan bayani yanzu ba za mu ƙara shi ba anan mun gama shi kawai abinda muka yi magana akai a ciki muka ce Allah dai zai tambaye ka aikin ka ne ranar tashin alkiyama ba zai tambaye ka ina al'arshi take ba a yaya take ba akai ana nan tintini ana ta dadaddiyar matsala har yanzu an kiwa warware akan ta sun mastawa ala al'arshi yadda daita akan al'arshi a bisa yanda ka fahimce ta aha yudabbirul amr yudabbirul amr shine mai jirkita al'amurra yanda ya ga dama haka zai canza yanzu nan ana abu sai kaga an wannan din abu yanzu ba ra kamar yanzu ba ma zauna a nan wajen waye isa wannan abu in ba mudabbirul amr ba Allah madaukin sarki ne umra ba a je ba haji da za a je sai da suka tankade suka rairaye suka killace suka tace su aka dai yi shi kamar nan umra ko sai da aka yi ga an rufe ba a je ba khamsu salawat aka daina yi a masallatan da ake takama da su ballantana su tarawihi su tahajjud waye sai wannan abun sai mu da birul amr Allah kenan bana kuma ga mu a zaune muna karatu kuma akwai ta tabarar sai kuma kagari saboda mudabbirul amr ya canza lamarin kuma ya cire tsoron a cikin zuciyar da abinda bare da muna magana muna cewa idan muna shirye-shiryen za a yi tafsir za a yi social distancing za a rika sa sanitizer za a rika sa face mask su Dr. Bashir suka kawo bokitai masu famfo a wannan dinsu da sanitizer aka yi su gani suka yi producing sanitizers aka fitar aka yi waye da sauransu aka je aka yi komai ana shirya sai aka ce a duk ma
tafasir din ma ba za a yi ba yanzu gashi ba sanitizer ba wanke hannun ba face mask din akwai corona kuma ga mu muna tafsir din kagan to ba wanda ya isa wannan abu in ba mudabbirul amr ba to shine yudabbirul amr mai jirkita al'amari yanda ya ga dama kenan yayi wannan kalar yau gobe ya canza wata kala ba wanda ya isa ya ce dan me yayi la yusalu amma yaf'al ko tambaya baka yi sakai ba in ma ka tambaya ba za ta canza shi ba a to kai mana aha ma min shafi'in illa min ba'di izni babu wani mai ceto wanda ya isa ya ceto sai bayan izinin Allah wala yashfa'una illa liman yata'a man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi sai Allah ubangiji ya ga dama saboda haka sai da izinin sa zalikumullahu wannan wanda muke fada din shine fa Allah ubangijinku rabbukum ubangijinku ne fa'budu ku bauta mar shi kadai ba wanda ya cancanta a bar wannan bautar sai shi afala tadhakkarun yanzu ba za ku wa'astu bane wa'azi ne Allah ubangiji yake muku ba za ku wa'astu ba saboda haka to mutanen makka tunda Allah ubangiji shi ya halicci samai da kasai a cikin kwanakin da ya fada yayi istiwayi akan al'arshi shi yake jirkita al'amari yanda ya ga dama shine ba wanda ya isa ya ceto in ba shi ba ba wanda ya isa ya ceto sai da izinin sa wannan shine ubangijinku wanda ya cancanta a bauta mawa yanzu ba kwa wa'astuwa ne to wanda ya hada waɗannan sifofin dan ya aiko wani mutum kuma a cikin ku kun san gidansu kun san gidan kakaninsa da iyayensa da duk mutanen da suka sani kun san ko suwaye shi daga ina ya fito dan Allah ya aiko shi har sai zama abun mamaki a wajenku bai kamata ya zama abun mamaki ba saboda Allah ubangiji yanda ya ga dama haka zai tunda yudabbirul amr ne ba wanda ya isa ya hana shi abun da yayi kuma ya ga dama ya aiko annabi muhammadu a cikin ku kuma babu wanda ya aiko ku a cikin ku shi ya ba manzanci shi ya ba annabta dole wanda ya bi shi shi kai za a bi a shari'a in baka bi shi ba ka fata ilimi duk in ba nasa ba sunan sa jahilci shari'a duk in ba tasa ba sunan ta bata addini duk in ba nasa ba sunan sa ƙarya sunan sa kafirci addini kadai nasa ne kadai inna dina indallahi alislam so haka ya aiko annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan haka babu wanda ya isa ya hana shi wannan ayar wasu suka ce wai kawo ta da aka yi a nan wajen dan a kure su ne akana linnasi ajaban an ahayna ila rajulin minhum an anzir an-nasa wa bashir alladhina amanu an lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al-kafiruna inna hadha la sihrun mubin wai wannan maganar an ce ba abinda aka ce wai qala al-kafiruna dinnan aka ce wai sai ya zama akwai wata jimla wacce ake sakayawa a baya kamar sai a ce bayan din mun fadi wannan qalal kafiruna sai kafirai suka ce inna hadha la sihrun mubin wannan sihiri ne mabayyane akwai wanda suka ce jimla ce musta'nafa sabuwar jimla ce bayan duk Allah ubangiji ya fada ya ce akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim bayan duk an gama wannan maganar qalal kafiruna sai kafirai suka ce inna hadha la sahirun mubin wannan me wannan maganar me sihiri ne mabayyani ne an ga wa annabi sallallahu alaihi wasallama duk waɗannan abubuwan kazalika ma atal lazina min qablin min illa qalu sahirun aw majnun ha alqur'ani yake tambaya ce atawasaw bihi bal hum qaumun tagun kazalika ma atal lazina min qablin min rasul illa qalu sahirun aw majnun duk sanda za haka waɗannan waɗanda suke gabanin su duk lokacin da waɗanda suka zo musu masu gargadi ko bishara daga manzanni sai su ce sahiru ne aw majnun ko mahaukaci atawasaw bihi shin wasicece ne ya suka rika yi mutanen adawa suka ce wa mutanen salihu mutanen samudawa in kun zo kuma ku ce haka su ma suka yi ta fada har aka zo aka gaya wa mutanen kafiran makka wasicece ne ya suka yi da wannan abun Allah ya ce ko daya balhum qaumun tagun kawai dai mutane ne matsiyata shine suke wannan abun batattu ne kawai saboda haka batacce a zamanin annabi adamu da bataccen zamanin yanzu sai kaga irin shiririta da suke iri daya ce lalata ta zamanin annabi adamu da lalatar yanzu zaka samu duk iri daya ce mutanen annabi lut saboda wannan liwat din da suke yi manyan gari ne suke yin liwatin
waɗansu waɗanda ba wannan din garin ba ana magana akan cewa su kuma wani abun suke yi daban saboda waɗansu na cewa kawai ta tuna fi nadikumul munkar suna yin abubuwa marasa kyau amma da yake mu al'ummar annabi Muhammadu Allah ya ce ba zai halakar da mu ba ana iya samun mutum daya wanda yake yin wannan abubuwan baki daya yayi liwadin ya tare hanyar ya tare ya zauna a yi zaman majalisar da shi ana yi wa mutane zinde yana wawurar kayan dukiyar mutane yana zina yana caca yana fashi da makami yana duk yana yi amma ba za a halakar ba saboda wannan saboda Allah bai ce zai halakar da su ba al'ummar annabi Muhammadu ne وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون استغفر الله استغفر الله سو ده هكا سو وانا آية دي إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا مكو مكو باكي دي زوا غريش تكي سو ده هكا الله سبحانه وتعالى ينالونا من تيوالي كومي أنا بكاتر a mai da shi zuwa gare shi domin shi kadai ne mai ikon komai kuma shike da iko akan komai kuma yanda ya ga dama haka zai yi kuma ba wanda ya isa ya ce dan me yasa akai haka Allah ubangiji ya kara mana fahimta na alqur'ani ya kara mana fahimtar zantukan Allah ya kuma sa mu wa'astu da abubuwan da Allah yake wa'astar da mu a gare shi اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا طالبا إلا علمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين